Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mai gida barka da aiki. Yawa barka da. Bilal Allah ka ga yadda wayan nan take. Tun da ina ta so ta fita ta ki fito. To gaskiya gyaran ka babba ne. Ka dai duba. To yanzu ya za a yi. Gaskiya akwai matsala babba ma ba karama ba. To yanzu ya za a gyara. Za ka waya dubu. To yanzu ya sha zuwa amsa. Ka je zuwa an jima ka dawo ka karba. Da Allah ya ce maka a gyara. Karkada ka dawo zuwa an jima. To Allah ya kai. Da Allah ya gyara mu. Karkada mu zan iya bakin kokari na insha Allah. Gida na halitta kai ne madafar bayi. Me gida na halitta kai ne madafar bayi. Me gida na halitta kai ne madafar bayi. Me gida na Me gida na halitta kai ne madafar bayi. Me gida na gida na halitta kai ne madafar bayi. Me gida na halitta kai ne madafar bayi. Mai gida na aya abin kwatancen bayi. Sai an kwatantu da kai sannan a samu sauyi. Masu kuka da yawa suna ta neman sauyi. Mai gida na tuba muke a wannan yanayi. Ka karbi tubanmu da rabbana yayo sassauci. Mai gida na halitta kai ne madafar bayi. Mai gida kai Allah kawai yake dubawa. Kai kadai ya sani na gadon ka yayi kyalewa. In mun yi laifi sai ya sa ayo tarawa. Astagfirullah sai ya sa ayo gogewa. Albarkacin ka kawai Allah yake yin sauki. Me gida na halitta kai ne madafar bayi. Murna nake tun sanda na ji kai ya aiko. Shugaba kai ne dunguna da duk wani sako. Duk halitta gare ka za mu miko koko. Mai gida na naga arziki kawai kan miko. Karba kawai ya rage gare mu in har mun so. Mai gida na halitta kai ne madafar bayi. Allahu zargin rahama ne da adalci. Ya sauke annabi ne domin mu samu yanci. Shi kadai za a rike kawai a bar jin daci. Wanda ya ki ma'aiki ko yayi rago na azanci. Shi kadai ne jigo biyan bukatun bayi. Mai gida na halitta kai ne madafar bayi. Mai gida da san kaza a sha a don zamani. Tun kan ka zo da kai kawai ake imani. Duk annabawa ai da kai suke yin nuni. Iblis da kai yajja Allah ya yi mai lahani. Duk wanda ya ki kashe dan yake wa aiki. Mai gida na halitta kai ne madafar bayi. Mai isa da isar rabu ta haga kukana. Ni fa na rantse kai kawai kake dubana. In nemi fego babu wanda ke jin kaina. Ba dan da kai ba wallahi da an ga bayana. Ka tare shari na daɗe ina gode ma. Mai gida na halitta kai ne madafar bayi.
madafar bayi. Mai gidana kai ne ka gyara duk lamurana, ni banda komai kai ne ka zamo komai na. Na ji daɗi kuma kai ne ka zamo hutuna, babu daɗi komai idan fa ba kai ne ba, kai ta nashe jikina kawai ka zam komai na. Mai gidana halitta kai ne madafar bayi. Mai da duk zance na zancen ka ya muku tari, motsin jini da jiki cikin ka ne alkairi, yawan tunanin ka nake rasulu tari tari. Mai gidana mayar da ni cikin wani tsari, duk wanda ya ganni ya yi tuni da kai ya hadi. Mai gidana halitta kai ne madafar bayi. Ku taho mai riko da shi ai yafi, duk abin daɗi ai da hayayyi mayafi. Shi ne a daidai son nasa a bar laifi, shi aka kyale Allahu ya kawo zafi. A wanga zamani babu magani sai dai shi, mai gida na halitta kai ne madafar bayi. Dukka baiwar da Rabbu yayi maka yo hidima, dukka ilhama don sani ake sauke ma. Mai kake jira da zaka sayi mai hidima, duk abin da ya so ka so shi kawai ya ma. Shi ne ya san inda za a je ka bar yin sauri, mai gida na halitta kai ne madafar bayi. Ya ma'aiki rasulu daha ainul aini, nasirul haqqi haqiqatul haqqu zulmanni. Kaunar ka ce kawai take daɗin imani, mai gidana da kai kawai na samu ma'auni. Wanda bai son ka da ni ba za ya yi komai ba, mai gidana halitta kai ne madafar bayi. Mai gida na yi roƙon ka zo ka zauna gona, mai gida ko ka kira ni muka in ɗan zauna. Mai gida na ka san ina da raunin nema, mai gida babu sani balle karatu gona. Mai gida kai ke tsara dukkanin komai na, kai ne a dama da hauniya mace cin kowa. Babu mai kyan ka rasulu ɗaha sai dai wawa, ka fidda mu a duhu kai ne kake haskawa. Samun ka ne ya cire kishi ba ma jin yunwa, yarje da ni ita baitika ina gode ma. Aljanna kai ne na fahimta bayan duba, babu rama da ba da kai ta zam daɗi ba. Wanda ya ƙi ka daɗai ba za ya yi hutu ba, ni dai ina roƙon ka sayyidi muktari, yarda in ganka a zahiri ba a bacci ba. Mai gida na halitta kai ne madafar bayi. Alhamdulillah murna anan na ɗan jaburki, ni ne rufaɗinka akan ka zanyo aiki. Burin da ke raina a so ka sarkin yaki, koyi da kai shi ne fa za ya kawo sauki. Ni ina so in narku ne cikin kai mahi, mai gida na halitta kai ne madafar bayi. Mai gida na